fari na sanyo rabbana gwani mai iko mamallakin komai shi ya kage dukan komai. Ka bara harshe na in ina cikin yin aiki ka tsarkake mini dankar da dai na yi kasawa. Da izinin Allah ne muke ta zazzagawa idan ya yarda da izinin sa za mu yi komai. Yau Mikiya waka na rike ta na sana'a ka karfafa mini dankar da dai na yi kasawa. A yanzu aiki ne na riko shiga shiguri na mai gafara ne da dogaron sa zane komai. Idan muna yi da hankali muke yin komai da yau da gobe dabara ne yake har jibi. Waka ina yi ai kun gama kamar wazi ne ka bani kunne gare ka kaji mai saurare. Da hankali ilimi har gami da ma da basira kamar guda ne gare ka wanda ke saurare. Fadar bahaushe to ai zare yake yin saka gari da daji dan gwari shi ya gano komai. Ka bar ganin ka tara kiyaye mai nema tun da ɗana sarki kamar a gobe da zama sarki. Mai hasada ni gare shi ni ba zan gaisai ba na fuki ma abun